cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya yace ƙarya ne, an haifi annabi da tozali yace caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da annabi, yaya za a dawo a ce kuma da annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne ba a haifi annabi da kaciya ba, ya ce ba a haifi annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi annabi bayan ya kore wa annabi. Yau idan da sifa ce ta annabi ya soka, wallahi ridda ce. Gashin annabi darajarsa ba ɗaya bane da gashin kowa, yawun annabi darajarsa ba ɗaya bane da yawun kowa, kakin annabi darajarsa ba ɗaya bane da kakin kowa, fitsarin annabi darajarsa ba ɗaya bane da fitsarin kowa. Wallahi in aka daga farcen annabi kai suka akan farcen, ridda ce. To waɗannan sifofi ya kore su daga annabi, ya ce shaci faɗi ne. Duk abin da ya faɗa a kansu kuma a ce da annabi ya yi. Ai yanzu idan ana so a hukunta shi da jingina haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga annabi. To tun da ya soka sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin annabi ne, aka ce malam Lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba. Amma ya kore su ga barin annabi. To me ya haɗa maganan kuma da annabi, tun da abin da ya faɗa ya ce annabi bai siffanta da shi ba. Doktor, don Allah kun fahimta? Lafazin da ya ce waɗannan nassosi ya ce akwai nassosin da sun ƙaryata su. Kuma me ya kawo ya faɗi wannan maganan? Kowa ya koma ya saurari jawaban malam Lawal. Cewa yayi ai waɗannan sifofi sun kasa, ba ma daraja bace a jingina ta ga annabi, tun daga magarin kowa yana siffanta da ita. Jama'a mun fahimta?